ba ɗabi'a bace ta addinin musulunci murnar mutuwa, ba kuma hali bane da ya dace da ahlus sunna. Wani zai ce a ai da rasuwan Dr. Idris sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza. Malamai daga cikin bangaren Izala sun fito suna jawa mabiyansu kunne dangane da furta munanan kalamai akan rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da cewa batanci ko kuma furta munanan kalamai akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba shi yake nuna da cewa za a wuce da babban rashin da aka yi na Dr. Idris bane. A cewar su, ko da a ce daga bangaren ɗarika sun fito lokacin rasuwan Dr. Idris sun furta munanan kalamai, to su ba za su yi amfani da wannan damar ba domin a rama. Hakan suna cewa ba koyarwa addinin musulunci bane kuma ba bin tafarki mai kyau bane. A cikin jawaban suna cewa duk wani musulmi Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ya gafarta masa, kuma su ba za su dau irin hanyar da wasu daga cikin ɗarika suka ɗauka a kwanakin baya ba da rasuwan dakta. Sai ka auna a mahanganka na mai tunani, wasu irin mutane ne suka yi wannan hauka da shirme lokacin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi? Duk mutane ne mahaukata wanda ba san ina suka fuskanta ba, mutane ne wanda ba san menene addinin musulunci ba, mutane ne da alakar su da addinin musulunci kwata-kwata ba su da alaka da addinin musulunci. Sun dauki wasu aƙidu da wasu ababe wanda sun rike su fiye da abin da Allah da manzon Allah suka zo da shi. Wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala ne, ko kuma a ce ma wanda ya kafa Izala a garin Jos, Sama'ila Idris Jos, wato ɗansa ne wannan ya fito yake jan kunne ga wasu 'yan Izalan dangane da furta munanan kalamai akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya kara da cewa wannan ba hanya mai kyau bane, kuma ba tafarkin sunna bane, ba kuma koyarwar malaman Izala bane. Dan haka kowa ya haƙuri, wanda zai iya addu'a ya addu'a, wanda kuma ba zai iya ba ya yi da bakinsa, bar da fitowa kan social media ana cin mutuncin manya-manyan mutane. Kai ko da ka san Qur'ani, ka san sunna, ka sha sunna, ka koshi, ko akan wani irin sabo dan adam ya mutu yana wa Allah, ka san Allah na iya keɓanta da bawan nan ya yafe mai. Fatan mu shine Allah ya ji kan dukkan musulmi, ya sa dukkan musulmi ya shari'a, ba dan wani abu ai muke so su da su shirya ba, sai dan su shiga aljanna. Dan haka mu fatan da muke Allah ya ji kan dukkan musulmi, Allah ya sa dukkan musulmi ya shiga aljanna, ba ma fatan wallahi wani musulmi ya shiga wuta, saboda duk wanda ya shiga wuta ba zai rage mu da komai ba. Fatan mu har wannan shehi da ya rasu Allah ya sa shiga. To kun ji dai gargadin da ɗaya daga cikin manya-manyan daga malaman Izala, wato Alhassan Sa'id, babban malamin nan na Izala wanda ya kafa Izala a cikin garin Jos. Da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.